Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanku da sake kasancewa da mu a wannan cibiya tamu ta Baraki Herbal wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To yan uwa ga mu dauke da sirri na tumfafiya. Haga duk wanda ya kasance an masa makaru ko sammu ko sihiri ko wanda harkokinsa suka lalace ko wanda harkokinsa yake fuskanta asara idan ka juya dukiya tana lalacewa ko wanda da ka samu kuɗi suna lalacewa. To yan uwa ga wannan magani za mu yi muku bayanin yadda ake yin sa. Farko ana samo ganyen tumfafiya kamar yadda kuke ganin sa, za ku samo ganyen tumfafiya ne guda 7. Bayan kun samo shi guda 7 to za a zo za a rubuta tabbat yada, ita ma tana da ayoyi guda 7. Za ku rubuta tabbat yada aya ta farko ta suratul tabbat yada wato suratul hadabi, za ku rubuta ta kafa 1. Haka za ku yi ta yi har sai kun gama rubuta tabbat yada kafa 7. Dama tana da ayoyi guda 7. Za ku samu ganye guda 7 ne, za ku bar shi sai ya bushe wannan ganyen. To abin da ake yi shine za ku bari sai ya bushe wannan ganye, sai ku samu sai a yi wanka da shi. Ma'ana idan an dake wannan ganyen gaba ɗaya za a yi wanka da shi ne a inda mutane ba za su gan ka ba. Insha Allah to za ka yi wanka da shi ne gaba ɗaya. Da daddare ake yin wannan wankan a inda mutane ba sa ganin ka. Insha Allah bayan ka yi wannan wanka amma ya zama waje ne mai tsarki. To shi kenan abin da ake da buƙata kenan. Sannan sai bayan ka kammala idan ka yi wannan wankan na magani za ka bar shi, za ka shafe jikinka da shi gaba ɗaya. To amma ka sani ruwa kaɗan ake zubawa, sai ka shafe jikinka da shi gaba ɗaya. Bayan ka shafe sai ka bari sai da safe sai ka je ka yi wanka. To insha Allah ko wanda irin sammu ne zai lalace, sihiri zai karye kuma harkoki za su dawo daidai. Don ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lambar wayarmu da wannan muke cewa